Wasallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustafa. Dalibai na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin auladin salihin wanda ke zuwa muku daga madrasatu Abi Huraira da tahfizul Qur'anil Karim. Dalibai na gida, idan baku manta ba, cikin littafin mu na durusul lughatil arabiyya a satin da ya gabata mun kwana ne a shafi na 16 wanda muka maku gwaji na hudu a karkashin darasi na uku. To a yau insha Allah za mu ci gaba. Gashi kamar haka. Na ɗaya aka ce annajmu ba'idun tauraron yana nesa. Ar-rajulu waqifun mutumin yana tsaye. As-sukaru hulwun suga mai zaki. Ad-dalibu maridun dalibi mara lafiya. Ad-diku jamilun zakara mai kyau. Ad-daftaru jadidun littafin rubutu sabo. Attajiru ganiyun ɗan kasuwa mawadace. Addukkanu maftuhun shago buɗaɗɗe. Alwaladu faqirun yaro talaka. Attufahu lazizun aful mai zaki. Addabibu dawilun walmaridu kasirun, wato likita dogo da kuma mara lafiya gajere. Gaba na gaba kuma aka ce ikra waktub ma'adab da awakirul kalimati. Karanta a rubuta tare da ɗaurawa kalmomi wasu nan da ya dace da su a ƙarshe. Gashi kamar haka. Albabu, wasalin da ya dace a sa ƙarshe shine damma, wato ƙofan. Amma kuma da a ce ba al, ya zama za a sa mai damma taini kenan, wato sai zama babun ƙofa. Na gaba kuma aka ce attajiru, wasalin da ya dace a sa ƙarshe shine damma, wato ɗan kasuwa. Na gaba kuma aka ce annajimu, shi ma damma, wato taurarin. Na gaba kuma aka ce alƙamaru, shi ma damma, wato watan. Na gaba kuma aka ce addiku, shi ma damma, wato zakara. Na gaba kuma aka ce alma'u, shi ma damma, wato ruwan. Na gaba kuma assariru, shi ma damma, wato gadan. Na gaba kuma albaitu, shi ma damma, wato gidan. Na gaba almasjidu, shi ma damma, wato masallacin. Na gaba kuma arrajulu, shi ma damma, wato mutumin. Na gaba assukaru, shi ma damma, wato sugan. Na gaba kuma alwara'u, shi ma damma, wato fallan takaddan. Sai kuma gaba na biyu aka ce imla'ul faraga fi ma yali bi wadi kalimatin munasibatin, wato za mu cike waɗannan gurabe tare da kalmomin da ya dace da su. Na ɗaya aka ce ganiyun, wato mawadace. Kalman da ya dace a sa a farko shine attajiru, wato ɗan kasuwa. Attajiru ganiyun, ɗan kasuwa mawadace. Na biyu kuma aka ce hulwun, wato zaƙi. Kalman da ya dace a sa a farko shine assukaru, wato suga. Assukaru hulwun, suga mai zaƙi. Na uku kuma aka ce maridun, wato mara lafiya. A wurin nan zamu iya sa alwaladu, zamu iya sa addalibu, zamu iya sa addabibu. Amma dai bari mu yi amfani da addalibu, wato ɗalibi. Addalibu maridun, ɗalibi mara lafiya. Na huɗu kuma aka ce lazizun, wato zaƙi. Wannan dai zaƙin yana nufin irin kamar zaƙi na ‘ya’yan itatuwa haka, kamar attufahu. Attufahu lazizun, wato afil mai zaƙi. Na biyar kuma aka ce ɗawilun, wato dogo. Kalman da ya dace a sa nan shine addabibu. Addabibu ɗawilun, likita dogo. Na shida kuma aka ce kasirun, wato gajere. Kuma kalman da ya dace a sa shine almaridu, wato mara lafiya. Almaridu kasirun, mara lafiya gajere. To ɗalibai na gida, duk darasinmu na yau dai ya faɗo ne a shafi na 17. In Allah ya yarda, Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ɗaura daga shafi na 18. Ma'assalam. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Amina Mustafa.
Dalibai na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirinmu na Auladin Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira Litahfizul Qur'anil Karim. Dalibai na gida, idan baku manta ba a haduwarmu na baya, mun kwana ne a shafi na 17, wanda yau insha Allah za mu ci gaba daga shafi na 18, kuma gwaji na 3 cikin littafin Durusul Lughatul Arabiyya. Gashi kamar haka: اختار كلمة من القائمة با تناسب الكلمة التي في القائمة ا زابي كلمة دك بانغرن با وچه تداتي دك كلمة وچه تكي بانغرن ا غاشنا اتقايشي كمالنا لأيكاشي الدالبو واتو الدالبي كلمة دي داتي دي شيني بانغرن با شيني مريدون واتو مرا لايفيا الدالبو مريدون مرا لايفيا سيما جارغ الدالبو نزوا maridun wato dalibu maridun dalibi mara lafiya. Sai kuma ta biyu aka ce addukanu wato shago. Kalman da ya dace da shi daga bangaren ba shine maftuhun wato bude. Sai mu ja addukanu zuwa maftuhun da pencil nam wato addukanu maftuhun shago budadde. Sai kuma tauhu aka ce atufahu wato apple. Kalman da ya dace da shi daga bangaren ba shine lazizun wato zaki. Sai mu ja da pencil din mu atufahu zuwa lazizun wato atufahu lazizun apple mai zaki. Sai kuma ta hudu aka ce alma'u wato ruwa ruwan. Kalman da ya dace da shi daga bangaren ba shine harun wato zafi. Sai mu ja da pencil din mu wato alma'u harun ruwa mai zafi. Sai kuma ta biyar aka ce alhajaru wato dutsen. Kalman da ya dace daga shi daga bangaren ba shine sakilun wato mai nauyi. Sai mu ja da pencil namu alhajaru sakilun dutse mai nauyi. Sai kuma na ƙarshe wato na shida shine alƙalamu wato alƙalami. Kalman da ya dace da shi daga bangaren ba shine maksurun wato karyayye. Sai mu ja shi ma wato alƙalamu maksurun alƙalami karyayye. Sai kuma na gaba aka ce alkalimatul jadidatu wato sababbin kalmomi. Huluwun zaki, maridun mara lafiya, addukanu shagon, ganiyun mawadaci, dawilun dogo, fakirun talaka, kasirun gajere, attufahu afil. To dalibai na gida, da wannan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan satin. Sai Allah ya hada mu a sati na gaba, za mu tashi daga inda muka tsaya wato shafi na 19 kenan. Ma'assalam.